Jama'a da dama na ci gaba da cece-kuce akan wata doka da ta soke laifi a jihar Kano, inda wasu ke ganin cewa Abba Kabir Yusuf shine ya saka wannan doka, wasu kuma ke cewa a'a, dokar tsohuwa ce, dama can akwai ta. Idan wannan shi da karanka na farko na shigowa cikin wannan tasha ta mu ta hasken Afirka, ka dana mana subscribe kuma ka dana mana alamar ƙararrawa domin samun labaran wannan tasha da zarar mun ɗora. Tashar mu ta hasken Afirka ba ta ƙasa a gwiwa ba wajen binciko muku sai hancin wannan cece-kuce da ake ta yi akan maganar soke laifi ko akasin haka. Mun garzaya tushen wannan labari domin samun muku sahihancinsa. Barista Abba Hikima Fage shine ya fara bankaɗo wannan labari wanda ya watsa shi a shafinsa na Facebook. Barista Abba Hikima Fage ya yi cikakken bayani akan wannan doka, inda al'umma da dama ke ganin cewar Abba Kabir Yusuf ne ya saka wannan doka ko kuma a'a shine a ƙashin kansa ya zauna ya rubuta wannan doka. Ya ce a'a sam shi baya doka. Barista Abba Hikima Fage ya ƙara da cewa wannan dokar tsohuwar doka ce, aƙalla za ta kai shekara 30 da wani abu. Ta tsohuwar dokar dai wadda take rubuce a cikin harshen Hausa ba na Turanci ba, ta yi bayani kuma ta yi hani ga wasu bidiyoyi ko kuma wace al'adu guda 18 waɗanda suke cikin bukunkunan jihar Kano. A ƙarƙashin wannan doka akwai hukuncin zaman yari na wata 2 ga wanda aka samu ya karya ta, ma'ana wanda ya yi laifi da kuma waɗanda aka kai laifin suka karɓa. Dokar ba iya wanda suka yi laifi ko wanda suka karɓi laifin za ta ɗaure ba, za ta ɗaure mutanen da suka karya mata dokokinta ne guda 18 da ta gindaya a cikin bukunkunan jihar Kano. Wannan shine sai hancin wannan cece-kuce da ake ta yi a kan soke laifi a jihar Kano, wanda wasu ke tunanin cewa Abba Kabir Yusuf ne ya saka wannan doka. Wasu kuma har suke ɗora zarginsa akan cewar Abba Hikima Fage ne kawai ya ɗauko wannan doka akan ra'ayin kansa. To ba haka bane ba. Wannan doka ce ta jihar Kano wadda ta haura shekara 30 a duniya. Ku kuma danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa muku domin samun labaran tashar da ma na ƙasashen Afirka da zarar mun ɗora.